wannan ayyukan da za a yi kasance su zama sanadin samun arzikinmu da mu da jama'anmu da ɗiyanmu domin su ne za su gado wannan abubuwa. Ba ana yin shi don akwai wata manufa ba, a'a saboda kauna da so da gwamnatin jiha take zuwa gare mu. Shi yasa aka neme mu aka ce fakai local government za a yi ma. Jama'a kullum local government 21 aka ɗauke mu aka ce a zo a yi mana gida 50. Idan ba mu yi gwamnati godiya ba mun zalunci kanmu kuma ba ta adalci ba. Muna godiya ga mai girma gwamna da wannan kulawa da kauna da ko shekin na muka sofa kai, musamman jagora sai samu jagora can mu ne ma godiya. Allah ya kara mu ƙarfi da lokaci kuma abin da ake nema na alheri da wanda a cikin zuciya da wanda a boye na alheri Allah shi biya. Gona kuma yadda fara lafiya Allah ya sa ya gama lafiya, kuma Allah ya bashi da dama aiwatar da abin da yake so. Allah ya san bukatarsa, Allah ya biya masa yadda yake taimakon mu roki Allah ka kafi da Allah ka taimake shi yadda taimaka mana Allah ya taimaka masa, kuma muna godiya Allah ya sa ka lafiya.